Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukan nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku abubuwa ku gansu, ku san su, kuma ku san hanyar da za ku bi ku amfani da su ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za ki haɗa yadda za ki amfani da wannan garin da kike gani domin a magance matsalolin aljanu, matsalolin iska. Wanda suke fama da matsalolin aljanu ko kuma matsalolin iska to za su iya amfani da wannan abu da za mu faɗa, sai su haɗa turare yadda za a yi amfani a haɗa turare na maganin iska idan akwai aljani a tare da mutum, wanda akwai alamomi da yawa na aljanu kuma akwai bambance-bambance na aljanu a tare da mutum. To in Allah yadda zai magance shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani shi ake cewa suzabu ko kuma fijil. Nan an daka shi ne sosai. Suzabu ko kuma sazabu ko kuma fijil. Wannan shi ne suzabu wanda ana nan ana sai da shi a Islamic Center kuma yana da fa'idoji, yana da tasirirrika daban-daban idan aka yi amfani da shi a jiki domin a magance matsaloli daban-daban cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani shi ne suzabu. To amma kafin mu je gundarin bidiyon muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe ga shi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, idan kina fama da matsalolin iska sun haɗa da yawan ciwon kai musamman ɓari ɗaya, yawan ciwon mara ba lokacin al'ada ba, ba kuma tare da an ji sha'awa ba, ba kuma sanyi ne ke damun mace ba, sannan akwai yawan firgita da kuma yawan ɓacin rai, ba a miki komai ba ki ji kina ranki yana ɓaci, kina jin haushin kowa har da ma wanda kika fi so. Misali a ce mijinki ki ji har da shi kina jin haushin shi, ko kuma yawan lalacewar ciki, ko kuma ki dinga yin mafarkai daban-daban, mafarki ana saduwa da ke, mafarki kin haihu, mafarkin kina shayarwa, mafarkin ana bikinki, duk ga su nan, mafarkin ruwa, mafarkin saniyoyi, ga su nan dai mafarkai na bani tsoro da kuma wasu kaloli. To in Allah yadda in kika yi amfani da wannan haɗi da za mu faɗa za ki magance wannan matsalar a gida ba tare da kin sha wata wahala ba. Yanda za ki shi ne za ki samu wannan garin suzabu ɗin, garin sazabu. Idan aka samu garin sazabu sai a nemi garin habbatis sauda. Idan aka nemi garin habbatis sauda sai a nemi garin hulba. Waɗannan gararruka guda uku, misali za a iya ɗiban garin habbatis sauda cokali ɗaya, garin hulba cokali ɗaya, garin wannan sazabun sai a ɗauki cokali ɗaya shi ma. Idan aka haɗa su kowanne cokali ɗaya sai a gauraya su sosai, sai ana ɗiban kaɗan sai a sa a garwashi, sai mace ta turara jikinta. Idan matsalan tana da ƙarfi sosai a jikinki sai ki sau 2, idan kuma ba ta da ƙarfi sai ki sau 1 a rana.
In Allah yarda ko da sau biyu kike yi to za ki ga kin samu waraka. Yana korar aljanu sosai a tare da mutum idan mutum yana amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo.